Allah musulunci yayi kadan ya dauki raina wallahi to yayi kadan wallahi ni Muhammad na ce Allah musulunci yayi kadan ya dauki raina kai jama'a Allah musulunci bai sai dauki raina ba in ka ga na mutu Yesu almasihu shi ya dauki raina shi yake da ikon daukar rai shi yake da wannan damar amma Allah musulunci Allah annabi Muhammadu bai isa ya dauki raina ba wallahi bai isa ba wallahi bai in kuma ya isa kar in ƙara wannan bidiyo in bai dauki raina ba in ya isa shi Allah ne kar ya bari wannan bidiyon ya isa gare ku ya kashe ni yanzu kafin Allah sarki arne kafiri to bari ka ji Allah subhanahu wataala da kansa yace wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitaban muajjala yace duk kafircin da zaka bai wallahi ba zai daurin ka ba sai lokacin ka yayi yanzu ba ga azama ba yana zaune kawai ta zo mai bakatatan kawai yaji ya mutu ya tafi kiyama wallahi ya tafi wuta direct to kaga ba ka bata maka lokaci Allahn annabi Muhammad shine zai dauran almasihun da kake cewa shine ubangijinka Allahu akbar ubangijin iyayen gidaje kenan shine lillahi wahidul qahar rabbus samawati wal ard rabbul arshil karim rabbul arshil azim ubangijin annabi Isa ubangijin Maryama ubangijin ruhu mai tsarki ubangijin duniya da abin da ke cikin sa kai wannan yabo Allah ya wuce ma mai haka ka gane wani abu mana mahaukaci kai na ga alamun ka haukace arne kafiri ka gama haukacewa wallahi kamar mutum a zaman din nan ta ƙara haukatar da kai kana so ka mutu a kafirin ne ka je a da kila ma fi ka samun dama azaba Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya gaggauto da azaba iyayenka kafirai na da ubanka lamaruzu da ubanka hamana da ubanka fir'auna da ubanka abdullahi bin ubayy bin salu da ubanka abu jahal duk sun yi wannan rikitan su a gaban annabi Muhammad din ma suka ce in ka isa ka ce sama ta fashe a mana ruwan duwatsu ko kuma sama ta rikito ta danne mu ka san sun fi ka zama mahaukata kai karamin mahaukaci ne da ka faɗan ka kaman fitilan kwai wallahi in ka sha bulala dan ubanka an kace ashhadu Allah ilaha dama ka iya zaka bi to wai yanzu ma tsaya tukunna kana cewa Allah bai sai kashe ka ba kuma kace wallahi da ubanka kake rantsuwa ko da ubangijin Annabi Muhammad din wallahi na rantse da Allah kenan shine manufan wallahi kana rantsuwa da Allah kuma kana cewa Allah ba zai kashe ka ba a'a kai wani irin daƙiƙi ne mamman jakin Niger mai kashi a Sahara wallahi ƙauyenci bai ba malam ƙauyenci bai ba ka san mene wallahi fastoci na birni ko irin hayaniyan nan suke suna wala ko ba komai za su dan baka comedy ka dan sha dariya wani ma ya maka magana na hankali amma na rantsi da Allah kai ina ga kashi ma dan buro ba ka iya sharewa ba wallahi da wuya ka iya share shi amma yanzu ka zo kana Allah bai sai dai bari ka gani ran da wannazi'ati garqa suka zo maka wallahi tallahi zaka sha mamaki kai da kanka zaka ce dama ka zama ƙasa zaka shiga kabarin ai inda zama je zaka je hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun wallahi an kai ka fara shan gudumomi zaka ce wa Allah dawo da kai duniya zaka gyara al'amuran kuma wallahi babu lokaci ya kure dan haka ubangijin annabi Muhammad shi zai dau ruhi rai na almasihu dan Maryam dan haka wallahi baka da makama ba wajen guduwa sai ga Allah ubangijin talakai a sauka lafiya kafir mamman